ta fi mai da hankali ɓarayin abin da ya shafi mata da waɗanda suke ma'aurata da waɗanda suke zaurawa da waɗanda suke ma budare masu ƙaramin ƙarfi da waɗanda ma ba su da wata sana'a ko wani aikin yi. Takan ba su tallafi na kuɗi, takan ba su tallafi na kayan abinci gwargwadon sana'ar da mace take so ta yi. Wannan cibiya takan taimaka mata, ta tallafa mata da abin da za ta fara sana'ar ko kuma da abin da za ta ƙara ƙarfafa wannan sana'a nata. Ba zan manta ba da daɗewa ba ita Hajiya Aisha uwar gidan mai girma ministan shari'a ta yi zagaye inda ta fara kusan kwanaki 6 aka yi ana wannan zagayen. Ta fara da Ilo, sannan kuma kashe gari ta je ɗakin gari, sannan ta je Bunza, sannan ta je Gwandu, sannan ta shigo cikin babban birnin Kebbi. Ta ba da tallafi duka waɗannan garuruwa, duk inda ta je tana ba mutum 1000, mace 1000 take bawa tallafi na kuɗi da kuma na abinci. Wannan ba don komai ba saboda mata su ma su san cewa lallai fa akwai suna da wata uwa kuma suna da wani uba wanda yake suke tsaye domin kare mutuncinsu da martabarsu a matsayinsu na zaurawa ko kuma a matsayinsu na matan aure ko kuma a matsayinsu na budare, domin ta nan ne kadai za su iya sanin cewa suna da shugabanni kuma shugabannin sun damu da kukansu. Waɗannan foundations wato cibiyoyi guda 4 da na zayyana, kowacensu ta ɗauki wani salo, wani nau'i na salo domin kawo ci gaba a jihar Kebbi. Kamar misali mu ɗauki Kadimiyya ta mai da hankali gurin kula da wato walwalar al'ummar jihar Kebbi. Misali gurin gina rijiyoyi da kuma taya murna ga wanda al'amari ya same shi na murna, da kuma jajantawa ga wanda al'amari ya same shi wanda za a jajanta masa, da kuma taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi, da kuma jan hankali da wayar da kan al'umma ga wani abu wanda ya fito sabo wanda ake son al'umma su san da shi, su san illar shi ko su san amfanin shi. Ta mai da hankalinta a kan wannan. Sannan kuma muna ƙara jinjina ma waɗannan shugabanni na Kadimiyya, tun daga shi mai girma ciyaman Alhaji Abubakar Gotomo da sauran jagorori waɗanda suke ta fafutuka gurin ganin waɗannan ayyuka na tallafi sun kai ga al'umma a cikin jihar Kebbi. Kowane lungu da sako suna iya ƙoƙarin su ganin cewa marayu sun samu gata kamar waɗanda suke da iyaye. Sannan kuma Kadi Malami Foundation, wannan cibiya ita kuma ta mai da hankalinta gurin kula da al'amarin marayu, wanda tana ƙoƙarin sanin mutanen da suke rike da marayu, domin ta hanyar su ne za a iya sanin wato damuwa da koke-koke da ƙorafe-ƙorafe na marayu. Idan sha'ani ya tashi na rashin lafiya su taimaka, idan sha'ani ya taso na wani bukatotinsu na rayuwa na yau da gobe wanda suke so su taimake su a yi masu. Idan maraya yana fuskantar waɗansu matsaloli na rayuwa kamar an ƙwace haƙƙinsa, yana neman wanda zai taimake shi gurin dawo masa da haƙƙinsa, su yi ruwa su yi tsaki domin ganin cewa an dawo ma wannan maraya da haƙƙinsa. Wannan cibiya ta zama uba ga duk wani maraya wanda ya rasa uba. Wannan ƙuduri na mai girma minista na buƙatar ya buɗe Raihan University a jihar Kebbi, muna roƙon Allah ya tabbatar da wannan ƙuduri nashi. Mun san in ya ce zai yi abu to mutum ne mai faɗa da cikawa. Sannan kaga idan aka ce tsakanin Raihan School wacce da na kawo ta Gesi da Asbir Arena da Raihan Radio da kuma Raihan University, adadin ma'aikata 'ya'yan jihar Kebbi, haifaffun jihar Kebbi waɗanda za su samu aiki a ƙarƙashin waɗannan hukumomi ko makarantun ne ko cibiyoyi, ban san iyakacin adadin su ba. Kaga wannan wani nau'i ne na rage zaman banza ga matasanmu, kaga kuma wani nau'i ne na korar ta'addanci cikin jiha. Kaga wannan gudunmuwa ce babba ga cigaban jihar Kebbi, wanda ba yanda za a yi mutum ya zo yana irin waɗannan abubuwa a jihar Kebbi kuma a ce mu ja bakinmu mu yi shiru wai saboda in mun faɗa wani bai ji daɗi ba. Wato shi fa mai girma ministan shari'a wato Abubakar Cika Malami, na farko baya da girman kai, bai da rena mutane,
bai walakanta mutane, baya cin mutuncin kowa, sannan bai aminta da ka ci zarafin wani da sunan kana goyon bayan shi ba. Gashi da gaskiya, gashi da rikon amana, gashi idan ya alkawari yana cikawa, sannan kuma duk wani al'amari wanda yake na ci gaban al'umma, ko sun san da shi ko ba su san da shi ba, yana iya ƙoƙarin shi ya ga ya tabbatar da wannan ci gaba an same shi a cikin al'ummar jihar Kebbi. A tukwicin da ya kamata mu ba shi mai girma minista, kamar yadda ka yi bayani, bai wuce taya shi da addu'o'i na fatan alkhairi ba, da kuma neman tsari daga dukkanin sharorin duniya, sannan da kuma yi masa fata Allah Ubangiji ya nuna mana ya kammala wannan shugabanci nashi lafiya, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara kawo masa babban rabo wanda za mu ci gaba da amfana mu duka al'ummar jihar Kebbi baki daya. Shawara ta ga magoya bayansa ba wata sabuwa ba ce, abinda muka sani ne. Duk abinda yake aƙidu nashi, wanda duk yake goyon bayan shi ya san da aƙidun shi, to mu ci gaba da yin biyayya bisa ga waɗannan aƙidu ɗin. Yana umartar mu da mu girmama shugabanni, sannan mu girmama al'umma, sannan kuma mu darajanta mutum ɗan adam duk inda muka haɗu da shi. To kaga wannan aƙida ce wacce duk wanda ya rike ta zai amfana da ita duniya da kuma lahira. Wannan ita ce shawara ta zuwa gare mu masoyi.